Waɗannan wasu daga cikin hotuna ne na Muhammadu Buhari wato ƙusan waƙa wanda ya waƙe wato Abba Kabir Gida-Gida a lokacin takarar shi ta shekara ta 2022. Wannan wasu daga cikin hotuna ne wanda aka ɗauka wanda ya rasu a ranar Lahadi a inda aka ga Abba Kabir Gida-Gida ya zo gaban gawar tashi tare da mutanen nashi sannan kuma ana mai addu'a game da abubuwan da ya yi a baya. Wanda za mu iya bayyana cewa wato gwamnan jihar Kano ya kasance gwamna ne mai halacci sannan mai mutunci sannan mai sanin ya kamata da kuma abin da ya kamata, domin za mu iya bayyana cewa wasu gwamnoni da dama ba lallai su aiwatar da irin wannan abu da gwamnan jihar Kano ya aiwatar ba. Wannan wasu daga cikin dalili ne wanda ya sa mutanen jihar Kano suke ƙaunar gwamnan, tare da kuma wato ƙanin wannan bawan Allah mai suna Muhammadu Buhari ƙosan waƙa wanda shi ma ya fito yana zub da hawaye yana kuka sannan kuma yana godiya ga gwamnan jihar Kano da irin ɗawainiyar da ya yi da kuma irin abin da ya nuna musu na gwada musu ƙauna da kuma soyayya a lokacin da suke buƙatar wannan abu. Wannan shi ya kamata dama a ce dukkanin wani shugaba yana yi wa talakawansa irin wannan abu. Jin ƙai, tausayi shi ne ke ƙara sa talakawa su so shugabansu, kuma sannan nuna kulawa da kuma nuna tausayi ga wa'inda suka nuna cewa suna son ka a lokacin kafin ka hau gwamna da kuma bayan ka hau gwamna. Ya kamata a ce idan wani abu ya same su shi ma dai ka shiga domin ka ga cewa meye abin da ke faruwa sannan meye abin da kake taimaka musu. Allah ya ji ƙan wannan bawan Allah, Allah ya gafarta mai, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sannan wannan izina ce ga Daula Kahutu Rarara daga yanda ƙusan waƙa a shekarun baya ya yi suna sannan kuma ya faɗi sosai. An san shi dalilin yin waƙa da yawa Abba Kabir Gida-Gida. A halin yanzu ga yanda ta kasance. Daula Kahutu Rarara ya san da cewa akwai ranar hisabi, duk abin da ya wa mutanen Najeriya sai Allah ya tambaye shi bisa abin da ya musu na shigewa gaba da nuna cewa akwai tsaro da kuma nuna cewa gwamnatin Baba Bola Ahmad Tinubu na aiki da dukkan wani abu da ya yi na ƙazafi na ƙage. Ya san da cewa akwai ranar tambaya, akwai ranar da zai kwanta kamar yadda wannan bawan Allah ya kwanta, ba zai ƙara tashi ba sai ranar gobe ƙiyama za a yi hisabi tsakanin shi da talakawan da ya cuta.